Ku biyo mu don jin cikakken tarihin da irin gwagwarmayar rayuwar da ya sha kafin ya zama wani ɗaya daga cikin fitattun jaruman Kannywood, wanda yanzu yana daga top 10 a cikin Kannywood. Amma kafin nan, idan ka san wannan ne zuwanka na farko wannan tasha tamu, ku yi mana subscribing sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun saki shirye-shiryenmu za a yi muku alamar sanarwa. Fitaccen jarumi Adam A. Zango ya kasance haifaffen garin Kaduna, wanda ya shigo masana'antar Kannywood. Wanda shigo Adam A. Zango masana'antar Kannywood ya shigo ta ne bai da ko biyar, ya shigo masana'antar Kannywood bai da mota hawa. Amma yanzu fitaccen jarumi Adam A. Zango kuma mawaƙi ya fi da dama wanda suka daɗe a masana'antar Kannywood samun kuɗi. Dalili shine, ku biyo mu jin dalilin ƙwaƙƙwaran dalilin da ya sa fitaccen jarumi Adam A. Zango ya zama wani a cikin Kannywood. Amma idan ka san wannan ne zuwanka na farko wannan tasha tamu, ku yi mana subscribing sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Ta nan ne da zarar mun saki shirye-shiryenmu za a yi muku alamar sanarwa kai tsaye. Fitaccen jarumi Adam A. Zango ya kasance mutum ne da bai da ƙyashin ɗaga wani idan ya shigo masana'antar Kannywood ta ƙarƙashinsa. Sakamakon za ku ga akwai jaruman da yawa suna da damar su sa mutum ya yi suna, amma ba za su yi ba, suna tunanin wani ƙyashi kai ya zo ya fi su. To jarumi Adam A. Zango yana yin iyayensa bai da wannan zuciyarsa ta kawai duk wanda ya zo ne idan kana da rabo a hannunsa za ka samu. Shi saukar jarumi Adam A. Zango ko fitintunu na Kannywood irin cece ku ce ba a yi a kansa, saboda ya tsaya ya ja mutuncinsa da girmansa kuma bai da baƙin ciki a masana'antar Kannywood. Ku ci gaba da bibiyan mu, duk wani tarihin jarumai za mu kawo muku, da wanda suke aikata alkhairi da wanda ba sa alkhairi. Mun gode da bibiyan mu da kuke a koda wani lokaci.